Sojojin Najeriya sun kwato shanu daga 'yan bindiga a jihar Katsina. Masha Allah, ku gyara zama domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru tun daga farko har ƙarshe, sannan ku taimaka ku yi share din wannan bidiyo. Dakarun sojojin Najeriya da ke gudanar da ayyuka a jihar Katsina sun kwato dabbobi 529 da aka sace bayan wani kazamin artabu da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne a ƙaramar hukumar Kafur ta jihar. Wata sanarwa da ta fito daga muƙaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar soji Abayomi Adisa ta bayyana cewa an yi nasarar gudanar da aikin ne sakamakon sahihan bayanan sirri da aka samu game da ayyukan 'yan bindiga a yankin da ke kusa da kasuwan Sabo a ƙaramar hukumar ta Kafur. Sanarwar ta ƙara da cewa binciken farko ya nuna cewa ana zargin 'yan bindigar sun kutsa yankin ne daga jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Idi Abbas Aiki, wanda ake kyautata zaton dan uwan kasar gumin dan bindigan nan ne Ado Aleru. Bayan sun yi wa yankin ƙawanya, sojojin sun yi nasarar kwato dabbobi kimanin 529 da suka hada da shanu guda 290 da tumaki guda 238 da jaki guda 1 da kuma babur guda 1, in ji sanarwar. A cewar sanarwar, rundunar bata rasa soja ko ɗaya yayin gudanar da aikin ba, amma an kashe shanu 14 a yayin musayar wuta bayan da 'yan bindigar suka yi amfani da su a matsayin garkuwa. To muna jinjina ga sojojin Najeriya bisa wannan namijin kokari da suka yi, muna kuma ci gaba da yi musu addu'a Allah subhanahu wataala ya taimake su a dukkanin ayyukan da suke yi domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Tsofa wata sabuwa yayin da Najeriya ta zamo ƙasa ta 36 a jerin kasashen da suka fi cin hanci da rashawa a duniya, in ji wani bincike. Turkashi, ƙungiyar Transparency International ta sake sanya Najeriya a matsayi na 36 cikin kasashe da suka fi cin hanci a duniya a shekara ta 2025 a cewa rahoton Corruption Perception Index da aka fitar a ranar Talata. Rahoton ya nuna cewa Najeriya ta faɗi daga matsayi na 140 a shekara ta 2024 zuwa 142 cikin kasashe 182 da aka tantance, inda maki 0 ke nuna mafi muni wajen cin hanci, yayin da maki 100 ke nuni da mafi tsafta. Me za ku ce dangane da wannan rahoto? Tsofa, Majalisar Dattawan Najeriya ta kira zaman gaggawa kan cece-kucen gyaran dokar zaɓe. Majalisar Dattawan Najeriya za ta gudanar da zaman gaggawa a yau Talata sakamakon karuwar muhawara da zanga-zanga akan gyaran dokar zaɓe, musamman batun tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo. Sanarwar zaman ta fito ne a cikin wata takarda da magatakardar Majalisar Emmanuel Odo ya fitar bisa umarnin shugaban Majalisar Sanata Godwin Akpabio. Muhawarar ta fi karfi ne kan sashe na 60 karamin sashe na 3 wanda ya shafi tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo. Majalisar ta ki amincewa da kudirin da zai wajabta tura sakamakon zaɓe kai tsaye a lokaci guda, inda ta bar tanadin da ke cikin dokar zaɓe ta shekara ta 2022.